wannan da harkar tsaro gaskiya mun yi kokari akan harkar tsaro don muna nan muna komai na wakana lafiya lau. Don yanzu in ka duba harkar hanyar Zamfara kuma da gehen Katsina gashi nan mun yi aiki sosai da akan harkar tsaro sosai. Da duk wanda ke ce ma wai harkar tsaro bata tsaya ba gaskiya sai dai shi baya tsoron Allah. To zan iya cewa misali idan muka zo bangaren rashin aikin yi ga matasa, yawan matasa zan iya cewa marasa aikin yana karuwa a arewacin Najeriya tare da karancin shirye-shirye da ke haifar da ayyuka irin masu ɗorewa. Lokacin da kuke yakin neman zaɓe a jam'iyyu da dama a tutar jam'iyyar APC, babu alƙawuran da ba ku yi ma matasa ba. Shin ina muka kwana sannan ina za mu tashi? Wannan harkar na matasa da ake tunani, matasa ma sosai mun ɗauki matasa sosai da yawa. Ka san idan an ce abubuwa sun yi yawa, ayyuka sun yi yawa, so muna ƙoƙarin mu ƙara wannan aiki kuma kafin mu koma wannan aiki. Amma dai matasa gaskiya majority cikin 100% gaskiya mun ɗauki almost 95% na matasa a Najeriya. Don za a gane matasa daban-daban yanzu kowa ya kama hanyar sana'a. To amma kuma wasu 'yan ƙasa na ganin akwai gibi tsakanin alƙawuran da kuka yi a lokacin yaƙin neman zaɓe da kuma abin da ake gani a zahiri. Shin ko me zaka ce akan wannan a siyasance? Waɗannan alƙawalin da mun kai ma talakawa da 'yan Najeriya gashin dai duk alƙawalin da mun kai idan ka duba ma za a gani muna nan muna ƙoƙari kuma cikin alƙawalukan da mun yi ma talakawa gaskiya cikin 100% don har mun kai 95%. Don yanzu insha Allahu kahin wannan zaben za mu kammala komai da komai. Don akan wannan watan ma sai da mun ka cika sauran alƙawalin da ba mu yi suwa cikawa ba. To za mu iya cewa mun gode kwarai da gaske da kuma lokacinka sannan kuma da ra'ayinka. Wannan tattaunawa ta nuna muhimmancin sauraron muryoyin 'yan ƙasa kan makomar siyasar Najeriya. Muna fatan saƙonka zai isa ga masu ruwa da tsaki kuma ya taimaka wajen kawo adalci da zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasa. To dai muna tare da ɗan gwagwarmayar wanda kuka sani Muhammad Abdulmajid, wanda ya yi suna a bangaren Abuja a Kubwa kenan. Yana ɗaya daga cikin matasan da suka tsaya tsayin daka ganin cewa jam'iyyar APC ta kai gaci. Muna godiya.